Yawa kamar yadda kuke gani yanzu hoton shi ya hau, sannan kuma an ba mu information da muke nema kan shi. Kamar yadda kuka gani hoton shi kaɗai muka sa, kun ga an ce mana ranar haifuwan shi 1 ga watan Oktoba, sannan an ce mana Ummul Kulsum, gashi dai albums, gashi abubuwan shi, tarihin shi gaba ɗaya, sannan za a baka hadda aikin da yake yi, hotunan shi, abubuwa da yawa za su baka shi. Kun ga an ce mana shi gashi shi ɗan Najeriya ne, gashi shi yana aiki a fim, actor ne. Assalamu alaikum abokai, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyo. A bidiyon mu ne yau ba komai zamu nuna muku ba illa yanda zaka yi amfani da hoton mutum ka samu bayanan mutum. Kamar yadda kuka gani a farkon bidiyo, dan uwa aikin ba wani wahala ne da shi ba, saboda aikin mu na yau baya bukatan ka dauko wani application ko kuma kai je wani website. Abin da zaka amfani da shi kawai shine Google Chrome dinka. Idan kana da browser a wayarka, kawai ka biyo mu ka sha kallo. Dan uwa kafin mu kai ga bidiyo, ina roƙonka idan yau ne farkon zuwa ka channel ɗin nan, ka danna mana subscribe, ka danna mana alamar subscribe, sannan sai ka danna mana alamar ƙararrawa. In ma ka daɗe da zuwa ka manta baka danna ba, sai ka danna ku danna mana alamar liking, saboda liking shi zai daga mana bidiyon mu, sannan kuma kallon bidiyon mu zuwa karshe shi zai sa YouTube san channel ɗin mu muna existing. Yawa okay, to yanzu mu kai ga bidiyon. Assalamu alaikum abokai, barkanmu da sake zuwa cikin wannan bidiyo na yau. A bidiyon mu na yau kamar yadda na gaya muku daga tashin na bidiyon akan cewa za mu nuna muku yadda za ku nema mutum ta hanyar amfani da hotonsa. Za ku samu bayanansa, sunansa, ranar haifuwansa da komai da komai. Kamar yadda kuke gani yanzu za mu shiga mu fara aikinmu. Aikin da za mu yi nan ba mu bukatar ɗauko wani application ko abinda za mu yi, kawai za mu shiga browser mu ta Chrome, Google Chrome, ita za mu bude don a cikinta za mu yi komi da komi. Idan muka zo Google Chrome a wajen searching din nan, sai mu rubuta Google. Idan Google ya zo haka, sai mu shiga wannan link na farko haka. Idan mun zo haka zai ba mu waje kamar haka, shine asalin homepage na Google kenan. Shine sai mu zo mu danna kan wajen images din nan. Idan mun danna wajen images din nan, me ya kamata mu yi? A cikin browser mu ta Chrome sai mu canja daga wajen digo guda uku da kuke gani, sai mu zo mu nema inda aka sa desktop site ko kuma desktop view, sai mu yi ticking a wajen. Dan muka sa alamar ticking sai dan ɗauki lokaci, amma ga yanda zai zama nan. Kun kalla da ya zama haka, kun ga alamar hoto a nan, alamar hoto a wajen, to wannan alamar ita za ku danna. Kun danna zai ce muku ku zaɓi hoton da za ku yi searching. To shine za ku zo ku wajen gashi paste image URL. Idan ka ɗauko link na hoton ne, za kuma upload an image, sai ka danna kan upload an image. Idan ka zo kan upload an image sai ka sa choose file. Idan ka danna choose file sai ka je ka ɗauko hoton daga cikin wannan ɗinka, daga cikin file manager ɗinka. Ga hoton da za mu yi amfani da shi na. Gashi yana uploading file. Idan ya gama bari mu gani. Yawa kamar yadda kuke gani yanzu hoton shi ya hau, sannan kuma an ba mu information da muke nema kan shi. Kamar yadda kuka gani hoton shi kaɗai muka sa. Kun ga an ce mana ranar haifuwan shi 1 ga watan Oktoba,
sannan an ce mana Ummul Kulsum, gashi dai albums, gashi abubuwan shi, tarihin shi gaba ɗaya, sannan za a baka hadda aikin da yake yi, hotunan shi, abubuwa da yawa za su baka shi. Kun kalla an ce mana shi gashi shi ɗan Najeriya ne, gashi shi yana aiki a fim, actor ne, gashi dai an nuna mana komi da komi. Also is also komi da komi nashi an sa shi, an rubuta mishi komi da komi, labarin shi gaba ɗaya za mu samu, sannan hadda a link nashi inda za mu same shi, kamar alal misali social media da yake ciki, kaga shine wajen da aka sa profiles din nan, ga Instagram din shi, ga YouTube din shi, sannan ga Twitter. Duk inda kake so idan kana so ka bi shi ne ma zaka iya bin shi, amma nan zaka iya gathering na information akan shi. Akwai bidiyon da zamu nuna muku a gaba wanda zai nuna muku asalin yadda za ku yi amfani da, kamar alal misali zan yi bincike, zan nema muku wani website da za ku yi amfani da shi wanda zai taimaka muku wajen hada bayanan mutum sosai da sosai. Idan ka samu bayanai kamar waɗannan, alal misali full name, profiles din shi da wannan, zan nuna maka yadda za ka yi ka samu abubuwa da yawa kan shi, kamar adireshin shi da kuma sauran abubuwa makamantansu. Dan uwa mun gode da kallon wannan bidiyo, muna godiya sosai, sai ka mana share, ka mana liking, ka mana comment.